ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau cikin taimakon Allah muna yammacin talata 24 ga watan Rajab shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 13 ga watan 1 miladiya ta 2026 majalisin mu na karatun littafin Iziya na babban malam musulunci Aliyu Al-Maliki za mu tashi faslun fil fara'id fasalin da Aliyu Al-Maliki ya kulla a cikin littafin wanda zai karantar da mu hukunce-hukuncen gado. Allah madaukin sarki ya tsara gado ne ta fuskar yadda wani zai mutu wani wanda yake da alaka da shi mamacin ya gaji abin da mamacin ya bari. Kuma malamai suka ce hikimar da yasa Allah ya tsara gado shine duk wanda kaji an ce a bashi gado saboda wane ya mutu dama a cikin dukiyar wannan mutumin da ya mutum kai dama akwai haƙinka a ciki. Ana gado ne ta fuska guda biyu, imma ta fuskan nasaba ko ta fuskar sababi. Wannan su ne hanya biyu kacal da ake yin gado a musulunci, an-nasab wa sabab. Nasab shine wadda jini ya hada, sabab shine wadda wani sababi ya kawo aka haɗu jini bai hada ba. Kaga ɗa jini ya hada, uba jini ya hada, a yar uwa jini ya hada, baffa jini ya hada. An gane ai wanda wayannan mutanen jini ne hada ka da su aka ce su gaje ka. Akwai wadda kuma ba jini bane hada ka da su, wani sababi ne, matarka sababi ne, ba kanwarka bace, ba babarka bace, ba yarka bace, wani sababi na auratayya ya kawo ku kuka hadu. Sannan ba wanda kai ka yanta shi, idan a duniya ya zama ka mutu babu wanda zai gaje ka to shi ya halatta ya gaje ka. Idan ya mutu ba wanda zai gaje sa kai zaka gade shi, gashi yake cewa maulan ni'ima kenan yantaccen bara. Yanzu mutum ne yana da bawansa ya yanta bawan ya zama ɗa, in a ce yana cikin bauta shi ma raba shi za a idan shi ma dukiya ne. Amma lokacin da ka yanta shi ya riga ya zama ɗa to yanzu shi yanzu zaman kansa yake amma akwai ta alfarma taka a kansa. Kamar yadda idan ka haifi ɗa akwai alfarmarka a kansa komin girmansa komin shekarunsa, hakan nan bawan da ka yanta akwai alfarmarka a kan shi na yanta shi. Lokacin da ya zama babu wanda zai gaje ka a duniya kuma wanda zai gaje shi a duniya sai ka mutu ko ya mutu, abin da ya bari za ka kwashe duka, abin da ka bari zai kwashe duka. Asali mu gane ana cin gado ne aslan a musulunci ta hanya biyu rak. Wannan abin da yake kawo ai gado, amma aslan hanya biyu ke sa a ci gado. Ko dai a ci gado ta fuskar alfardu, abin da Allah maɗaukin sarki ya tsaga za a ba wa wani, wadda za a ba su rabi, wannan za a ba su 1/3, wannan za a ba su 1/6, wannan za a ba su 2/3, wannan za a ba su 1/4. Wannan shi ake cewa farilla. Allah ne ya raba a ba wa wane kaso kaza, farilla. Akwai at-ta'sib. Ta'sibi shine mutanen da suke cin gado wadda Allah bai ce ga ka san wani a Qur'ani ba, ga ka san wani a Qur'ani ba, ga ka san wani a Qur'ani ba, kamar ƴaƴa. Allah cewa yayi kawai lizzakari mithlu hadhil unsayaini, namiji a bashi kaso biyu da ake bawa mace kason shi ɗaya. Kaga wannan abin da aka raba na farilla in an ce an ba wani 1/kaza an gama da su, abin da ya rage sai a ce ƴaƴa ku zo ku kwashe. An bamce ni? Akwai malamai 'yan baya-baya sun kawo wani fuskar rabon gado da ake ce mishi ar-raddu. Radd shine miyarwa.
wannan kuma yana ga ashabul furudul muqaddara ne, mutanen da aka kaddara musu abin da Allah ya tsaga ya ce ɗaya bisa kaza za a ba wa wani. Bari ba ku misali, mutum ne yana zaune da matar shi sai ya zama ita matar ta mutu, ba su taɓa haifuwa ba su da ɗaki nan. Wannan matar da ta mutu ba su taɓa haifuwa ba ta da baba, ba ta da mama, ba ta da kaka, ba ta da baffa, ba ta da duk wani mutum mai suna namiji a kusa ita, ba ta da shi. Wanda yake da alaka da ita a duniya daga ita sai wannan mijin nata. Idan mace ta mutu ta bar mijinta, babu da tsakaninsu, rabi ne dukiyar miji. Walakum nisfu ma taraka azwajakum in lam yakul lahunna walad. Rabi za a baka. Yanzu ta bar miliyan 10, an baka miliyan 5 farilla. Wannan miliyan 5 din sai malamai suka rabu gida biyu wajen ya za a yi da shi. Malaman da na farko cewa suke akai baitul malin musulunci, lokacin da akwai baitul mali kenan. Yanzu ba baitul mali fa, to sai aka ce da a ce akai wa gwamnati, gwanda shi mijin a ce ya ci rabi farilla rabi a raddu. Ka ɗauki miliyan 5 ka kai wa gwamnati, ga mijinta na nan an ba shi miliyan 5. Kai ma wa ka fi kamata a ba miliyan 5? Mijin tattare ba? Ya mana. Idan mutum yana da farilla da Allah ya tsaga a bashi, aka bashi farillarsa, to sai ya zama kuma dukiya ta rage. Manzo Allah ya ce fa ma baqiya fali aula rajulin zakar. Manzo Allah ya ce da aka raba gado wani abu ya rage, to a nemo namiji mafi kusa da mamaci a bashi. Duk mazan babu a duniya ba ta da su. Ba ta da ɗa, ba ta da baba, ba ta da kaka, ba ta da ya, ba ta da kawo baffa, ba ta da ɗan baffa, ba ta da kawo, ba ta da ɗan kawo, duk dangin ta duniya babu sun ƙare. To yanzu sai a ce mijinta ɗauki rabi a banna alfart, Allah ne ce a bashi rabi ai. A ce ɗauki rabin kuma a raddu, kenan an maida mai kayansa. Ya fi da a ce a kai baitul mali. An gane? To wannan shine abin da Ubangiji ya tsara idan mutum ya mutu a bayar. Ba a ba da gado ga mutum idan wani ya bar dukiya sai an tsallake ababai guda 3. Na farko, a samu tabbacin wanda za a gaje shi ya mutu. Shi wanda ake so a gadan a tabbatar ya mutu, ko kuma a samu kaso mai rinjaye da hukuncin alkali cewa ya mutu. Me yasa muka ce a samu tabbacin ya mutu? Duk lokacin da mutum ke raye, to dukiyarsa ce, ba wanda isa ya tamfare. Wannan malukum dukiyarku ne. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an tarabin minkum. Dukiya ta ce yanzu ina raye, ba zai yi a dauki dukiya ta a ba wa wani ba, sai dai ni in dauka an bashi ganin dama na. Ba a yadda kuma yana raye in ce to na gama neman kuɗi na gama tsarin rayuwata, bari raba yara na gado na kan na mutu, zan zauna a gidan in na mutu shi din sai ku bar shi house, abin nan family house. Kai haram, haramun ne, ba wanda ya saka, ba a saka ba. Shi gado sai an mutu ake rabawa, ba a yadda ba wanda ya saka wannan aiki, ba a yadda ba, karan bayani wa shari'a. An gane? Da haka yanzu a samu tabbacin wanda za a gadan ya mutu. Idan har ba a samu tabbaci ba, to ba za a raba gado ba. Shi yasa muka ce yanzu da aka samu kesin al-mafqud. Al-mafqud shine mutumin da aka neme shi aka rasa. Rana ɗaya an tashi babu shi. Za a ba shi aƙalla mafi ƙaranci, wasu malamai suka ce shekara 4, wasu suka ce shekara 6. Wannan ba a jin labarinsa, ba a jin ɗuriyarsa, kwata-kwata ba shi ba labarinsa. In an yi shekara 5 da wata 11, wani sai zai ce ya gan shi a gindin gadon Legas, lissafi ya rushe. Mata shi ma haka za ta zauna, ‘yan wanshi haka za su zauna. To sai lokacin da idan ba a jin ɗuriyarsa kwata-kwata, alƙali sai ya hukunta da cewa ya rasu. Wanda kuma ba mutum ɗaiɗai kuma da zai, alƙali ne yake yi. Alƙali zai hukunta, ya ba da takarda, ya yi stamping, ya ce to yanzu na duke shi, na ba da dama a raba gadanta. Alƙali ya raba dukiyarsa, in ya dawo yanzu abin da aka ba ku naku ne. Sai fara sabon nema.
akaliya bakwai. An gane wannan a tabbatar da mutuwar wadda za a gada, sannan a samu wadda za su yi gadan suna alaka da shi ta fuska guda uku dazu a rike su dazu na faɗa ba. Wannan ya mutu kuma ga wadda za su gaje shi ta alaka guda biyu misali, wadda shi muka fiye gani. Wannan akwai alaka da ita da akwai alaka da shi da mamacin ta fuskar aure, matarsa kenan. Wannan akwai alaka da shi da mamacin ta fuskar jini, ɗansa, babansa, mamarsa, ƙannansa, banda ƙannansa inda yana da ɗa namiji, an gane, ko yana da ƴa mace, ƙannansa, an fahimce ni? A samu wannan, sannan kuma a samu akwai abin da ya bari za a gada. Idan matsiyaci ne ya mutu ba abin da ya bari me za a raba? Yana gidan haya, ba yi da shago, ba yi da rumfa, tsimmo kara kawai yake da shi, ana bin shi ba shi barakallahu fik. Wa bashe wuta malam su yace ka bashe wuta mana. Me za a raba? Idan aka samu ita a tarika, ga me za a gada, a kanta akwai sharuɗa guda uku. Na farko, min badi wasiyatin yusi biha audain, ya zama farko Allah ya kawo min badi wasiya ne kafin bashi, amma bashi ne farko. Malaman tafsiri suka ce abin da yasa Allah ya fara kawo wasiya kafin bashi so da mutane suna sakaci da wasiya, amma ba wasa da bashi ai. Amma wasiya fa ta rade ba ta yi wasiya ba, to sai Allah ya fara kawo dan ya ja hankali mu kar mu manta. An gane, min badi wasiyatin yusi biha audain, da haka a fara a cire bashi, a cire wasiya. Idan aka cire bashi aka cire wasiya, kes na uku shine shi wannan abin babu ababen da za su cinye shi ta wasu fiskoki da shari'a ta ba da dama a cinye shi. An fahimce ni? Zan zo in yi bayani duka. Don haka a ƙa'idar musulunci idan aka zo in aka samu wa'annan ababen dukansu an tabbatar da babu su, a nan ne yanzu sai a fara tattara me ya bari. Shin idan mutum ya mutu a shirya shi, a je a binne shi, yana da haƙƙi akan dukiyarsa da muka ce kaga daga mutum an tabbatar da mutuwarsa, yanzu duk abin da ya bari ya zama tarika ba nashi bane, na yayansa ne. Yana numfashi yana fita, duk dukiyar shi ba tashi bace, ta zama ta magada. To shin likafan da za a sa masa, motar da za a ɗauka haya a kai shi makabarta, inda ake biyan kuɗin binne mutum, inda ake siyan space, inda ake biyan kaza, inda a jirgi za a ɗauko, shin wannan kuɗin magada ne za su yi ko kuma a kuɗinsa ne, hakkinsa ne? Malamai sun rabu gida biyu. Wasu malamai suka ce daga lokacin da mutum ya mutu ya bari, dukiyar da ya mutu har kayan jikin shi ba nashi bane, ya zama kayan gado, ba wanda zai taɓa komai, na gado ne. Shi yasa Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathur. Allah ya ce duk abin da ya kankanta gado ne, duk abin da ya yawa gado ne, duk kankanta sa Allah ya ce gado ne kawai. Wannan yasa wasu malamai suka kalla suka ce in ma ya bar allura gado ne, ballantana ya mutu ya bar riga da wando a jikinsa, ai ya fi karfin allura, gado ne. To yanzu wasu malamai suka ce a'a, hakkin na daga cikin sauran haƙƙin dukiyarsa da za ta masa shine a masa hidimar aje abin ne shi. Kuma mace ni? To jumhurin malamai sun tafi akan cewa idan har aka samu wadda zai yi hidiman binne shi, ko yayansa amince ko wani zai ɗawainiyan binne shi, a yi wannan shi ya fi kada a taɓa gado, ko kuma magada su ce mun amince a taɓa a kuɗinmu. An gani? Amma Usaimi ya tafi akan cewa hakkinsa ne a gama sai an binne shi ya zama baya nan, sannan saura yake zama gado. An fahimci? Allah madaukin sarki, saboda al'amarin gado yana da sensitivity, Allah da kanshi ya raba ayoyi uku cikin Qur'ani, biyu a farkon nisa'i, ɗaya a ƙarshen nisa'i, da Allah da kanshi ya raba, daga yusikumullahu da walakum da yastaftunaka, Allah da kanshi ya raba. Shi sai Allah ya ce tilka hududullah, wannan abin Allah ya ce iyakokin Allah ne. Sannan wani abu da zai nuna maka Allah Allah ne, a abin da Ubangiji ya tsara na raban gado, in kaga kaya an samu kuskure to kai ne baka yi daidai ba. Duk wani mutum da yake da ƙwarewa a lissafi, Allah maɗaukin sarki ne ɗan san masa, Allah ya fi kowa iya lissafi.
misali muƙaddara wannan uba ne ya mutu ya bar matarsa guda ɗaya, ya bar babansa da mamarsa da 'ya'yansa namiji ɗaya mace ɗaya. Mun gane karatun? Kaga a wanda ya bari za su gaje shi yanzu akwai component ɗin aure da ya haɗa su da matarsa, akwai component ɗin iyayen shi da suka haife shi, akwai component ɗin 'ya'ya da ya haifa. Wannan mutane guda ukun su ne suke da gado. In kaga wani yanzu ya samu damar shigowa, to wannan wadda ya haifa din babu namiji a ciki, a nan ne wani wadda baya cikin wannan cycle din zai shigo. In dai mutum ya mutu yana da ɗa namiji, ƴan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya duk ba su da gado. In ya mutu ya bar uba, ƙannan shi duka ba su da gado. Uba yana hana ƴan uwa cin gado, ɗa yana hana ƴan uwa cin gado. To yanzu kaga Allah madauki sarki da kanshi ya raba. Allah sai ya ce a bawa matar shi tunda akwai ɗa 1/8, a bawa babansa 1/6 tunda akwai ɗa, a bawa mamarsa 1/6 tunda akwai ɗa. Kun gane? Matarsa 1/8, baban shi 1/6, mamarsa 1/6. Abin da ya rage yanzu kun ga an cire farilla, na ce 1/kaza 1/kaza, wanda su ce farilla ɗazu. Abin da ya rage sai a ce to ƴaƴa yanzu namiji ɗaya mace ɗaya. Allah ya ce da zakari, abin da sai a ce a raba gida 3, namiji ya ɗauki 2, mace ɗauki 1, kuɗi ya ƙare. Abu ne mai sauƙi. Tunda yanzu a cikin lissafin mu akwai 1/8, 1/8 na matarsa, akwai 1/6 na babansa, yayansa babansa, akwai 1/6 na mamarsa. Wace namba ce 6 za ta shiga, 8 za ta shiga, babu remainder 24. 8 za ta shiga cikin 24 sau 3, haka ne? 6 za ta shiga cikin 24 sau 4. Lissafi ya zo da sauƙi. Sai ka ɗauki 3 sai ka raba kuɗin gida 24. Muƙaddara mu ce 24,000 ya bari. 24,000 ya bari. Kaga muka ce matarsa na da 3 cikin 24, sai a bata 3,000. Babansa yana da, kaga muka ce 6 za ta shiga 24 sau 4, to yanzu sai a bawa babansa 4, mamarsa 4, kaga su baba da an ba su 8, matarsa an bata 3, in an hada ya zama nawa? 11. A 24 saura 13. Wannan 13 yanzu lissafin ta ya kare, sai a kwatsa ta waje guda, sai a raba ta gida 3, a ce kai yaro kwashi 2, ke yarinya dauki 1. Gado ya kare, kudi ya kare. Mun gane karatun? Amince ni? Kaga yanzu anan mun yi aiki da alfard. Farilla anan shine 1/8 na mata, 1/6 na mama, 1/6 na baba. Farilla cewa a kwatsa yara ku kwashi sauran, shi kuma yi aiki da ta'asiri. An fahimce ni yanzu? Da haka ubangiji da kanshi ya raba kayansa. Akwai wanda Allah bai yi maganar sa a Qur'ani ba, kaman gadan kaka. Bai zo a Qur'ani ba. Gadan kaka bai zo Qur'ani ba. Akwai gadan baffanni, bai zo Qur'ani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya raba. A matakin ɗa muna da maratib ɗin gado, steps. A matakin ubuwa babantaka muna da matakin gado mataki shi sama yake yi. A babin ɗa muna da gado shi ƙasa yake yi. Mu gane bambancin. Ɗanka idan zai gaje ka, gado in yana da alaƙa da ɗanka, to ƙasa yake tafiya. Idan yanzu wannan Hammad ɗana ne, haka ne? Idan muƙaddara yanzu kafin na mutu sai Hammad ya riga ni mutuwa, amma kan ya mutu yayi aure na da ɗa, kaga zan gaji Hammad ai. Lokacin da ya zini kuma na zo na mutu, sai zama ban da wani ɗa nawa na jikina, amma muƙaddara ko babu ko ina da ƴa mace, to yanzu ai ƴa mace ba ta son ya gado duka. In ita kaɗai ce rabi za a bata, idan sun haura 2/3 za a ba su, akwai kuɗin da zai rage, ɗan ɗana sai ya zo. Idan shi ma ɗan shim kafin nan ɗan shim ma bayana, amma yana da jika, ni kakan ina nan ina ta holiya, kun gane? Allah ya mun tsawon rai, Allah ka mun, Allah ya mun. Wani tsoho da sa a Saudiya ba shekarar shi 142,
shi kowa tsufa a wannan tsibirin Laraba 142 years. To yanzu kaga wannan jama'a yana da jikoki ma ai. To nan sai a ce to ina dan sa sai zo ya gado. A babun babanka kuma abin sama yake. Idan ka mutu babanka na nan zai gaje ka. Idan babanka ya mutu amma babanka na nan, to yanzu babanka zai sauko ya ci gadon ɗansa, ai ɗan shi ne ya haife ka. Yadda za a babanka 1/6, haka tsoho zai zauna ya baza binjimar shi, a bashi 1/6 ya ƙara wuta. Mana jikan shi ya mutu. Da haka kaga abin da ya sa shari'a ta tsara haka shi ne in ka kula kowanne a ciki dama zai gaji wani. In yanzu a ce baban ya mutu, ai ni ne zan gaje shi. To yanzu da ban gaje shi ba na riga shi mutuwa, ai shi baban nawa yanzu tunda baya nan, ai shi haifi babansa. To sai a ce to baban shi zo matsayin ɗansa, wadda inda na mutu baban babana na nan, baban babana bai da gado na, babana ne ke da gado na. Da haka idan babana ya gaji gado a hannuna yana nan, kuma sai ya riga baban shi mutuwa, wa zai gaji baban? Kakan. To sai aka ce tunda baya nan ma ya zo. Kafin cin kuwa kar ka rude, ba wani wahala, ba wahala ko wani minti ɗaya wallahi. Shi yasa nake bin abin kaɗan ma, ba wani wahala, so nake kar kowa ya sha wahala. Zan zo hajab. Rikita ka? To me rikita ka? Kaka shi garanti in dai baba ya mutu. Shi garanti shi, amma na yaro in ya zama akwai ɗa namiji wannan jikan ya tashi a jiki. Idan yanzu ɗana yana nan, misali Hamad yana da ɗa. In yanzu na mutu Hamad zai gaji, wani sharan bai da gado na. Shi ne magana ka ba? Dan shi ne, shi yanzu misali baya na, amma a ciki akwai sauran yara. ‘Ya'yana ba? Shi bai da gado, ɗansa bai da gado na. Jika na bai da gado na. Amma akwai kes inda ana iya yin gado tsakanin ɗa da jika. Akwai exceptional case. Shi ba namiji bane a case din. Idan misali ina da ƴa mace kwaya ɗaya. Wannan shine exceptional case. Ina da ƴa mace kwaya ɗaya a duniya. Ko ita na kadai na haifa, ko na fa distributor kai ta rage. Idan na mutu, Allah madaukin sarki ya ce za a ba wa ƴata rabi. Rabi. Kun gane? To amma akwai ɗana, ɗan uwan ita wannan yarinya, amma ya mutu amma ya bar ƴa. Malam sun kaga ne? Ku gane abin ba wani wuya. Tashi Kabiru. Tashi Mustapha. Muƙaddara wannan ɗana ne. Wannan ɗana ne. Ya yi aure ya haifi ƴa mace. Ita ce Baba Salihu amma ya mutu. Kun gane? Ɗan nawa ya haifi ƴa mace amma ya mutu. Kenan wannan irin jika ta ce. Wannan kuma ƴata ce ta ciki na ƙanwar wannan ne. Yanzu ina raye. Kaga ina da ƴata ta ciki na guda ɗaya. Ina da kuma ƴar jikata, ƴar ɗana ba ƴar ƴata ba. Ƴar ƴa ba ta yin gado. Ƴar ɗana guda ɗaya. Idan na mutu yanzu, wannan ƴar tawa za a ba ta rabi. Ɗazu na ce ka san ƴaƴa mata suna in ita ɗaya suna cin rabi. In sun wuce ɗaya suna cin 2/3. Ai ƴar ɗana ƴata ce. Amma ka kula ai bata kai ƴata ta jiki jin zafin mutuwa ta da alaka da ita ne, tana da ubanta. Kuma da ubanta ta gaji ubanta. Wannan yarinyar idan akwai ɗa namiji a nan, wannan ba za ta gaji uban wannan yarinyar ba. Kun gano sana? Idan ba namiji amma baban mu na nan, ni kuma na hana wannan yarinyar cin gado. Yanzu ba babansu bane? Wannan ba ya bace? Idan yanzu ni ina raye, wannan ɗana ne ai ya haife ta. Idan yanzu wannan ya mutu, wannan yare za ta gaji babanta. Ni ma zan gaji ɗana ai. Kuma fice ni? To yanzu idan ya mutu, na mutu sai wannan ƴata ce tana raye, za a ba ta rabi. Ai wannan ma ƴata ce dan ƴar ɗana ce. Ko? Ƴar ɗana ba ƴata ba ce? To yanzu a ce ta zo ta a ba ta 1/6. In aka hada da rabi da 1/6 zai baka 2/3. Ka san mata biyu zuwa sama ya ƙare. Case close ba? Yawwa. Na amsa tambayar ka? Wanda ya tambayar na amsa? Idan baba
1/6 shi za a ba shi, mama 1/6 za a bata, ba su bi za a raba ba kamar kisin mata bane. Su mata idan ka mutu ka bar mace ɗaya kana da ɗa, ita za ta kwashi 1/8. Idan su biyu ne, 1/8 din za su raba tare. Idan su uku ne, 1/8 za su raba duka tare, za a ba su 1/8 a ce ku raba gida 3. Idan su hudu ne za a ba su 1/8 a ce ku raba gida 4, kowa ta dauki ɗaya. Kun gane wasana? Kenan idan mata biyu ne, kar kowa ya rikice dan Allah. Idan mace ɗaya ce 1/8 za ka raba, sai ka ɗauki 1/8. Idan miliyan 8 ne ka ɗauki miliyan 1 ka bata. Idan mata biyu ne sai ka raba 1/32, 1/16 za ka ba wa kowace mace. Yanzu 8 so biyu nawa ne? To yanzu ita kowace ɗaya za ci 1/16. Idan ka raba 1/8 gida za ka 1/16 ne ai. Yawwa in za ka ba ta miliyan za ka ba wani kenan 500,000. Za ka 500,000. 1/8 miliyan 1 zai bayar, to 1/16 zai bada 500,000 ne. Kuma ce ni haka lissafin yake tafiya. Da haka Allah madaukin sarki sai bada doka ya ce wa'annan iyakokin Allah ne, wannan abin da Allah ya raba fala ta'taduha, kar ku tsallake. Wani kuskure da muke yi idan mutum ya mutu, wai ana ganin a ce a raba gado kaman ai ba a damu da mutuwarsa ba ko an yi gaggawa. Wallahi billahi tallahi zunubi ne. Zunubi ne. Ta yaya zama zunubi? Malamai suka ce ta fuskoki sun kusa 10. Ba ma barin baku misalai. Fiska ta farko shine Allah madaukin sarki ya ce daga an mutu kawai abin da ake so shine a yi gaggawar raba gado, saboda kowa yanzu dukiyar da take ajiye, dama Allah ya bani dukiyar nan da yake bani yanzu kun da nake samu, akwai haƙƙin mata na nan ce da su a ciki haka ne? Akwai haƙƙin iyaye na nan ce da su a ciki haka ne? Akwai haƙƙin ƴaƴa nan ce da su a ciki haka ne? To yanzu dukiyar ta zama ni bana nan da na tara, Allah ya bani duka nasu ne, na tara an ba su bana nan, a ba kowa kuɗin shi. Fadima a yi gaggawa a raba. Illa na biyu shine idan aka yi jinkiri wani zai cuci wani. Gida ne aka mutu aka bari, babanmu kafin babanmu ya mutu misali, akwai yayanmu babba, ya babanmu ya gina gida ya bashi, wannan ma da zai aure an gina gida an bashi, mu kuma duk muna gida. Yanzu wayannan gidajen ai duka muna kai. Zaman su a gidan ba haya za su biya ba, a zo a raba ba, sun zalunce mu, sun ci dukiyar mu bisa haƙi ba, ranar kiyama wuta za ta tashi a cikin su. Wallahi alazim. Innal ladhina yakunu amwalata ma zulman inna yakunu fi budunihim nara wa sayaslawna sa'ira. In ka zauna a gidan hayan da in ka zauna a gidan babanku da ba a raba gado ba, ba a san ka san mutane ba, yayi jinkiri da ganganci da ganganci da zalunci, daidai yake da ka ci dukiyar maraya bisa zalunci, ba sai ka ci kuɗin ba, zama a gidan ma cin kuɗi shi ma haram ne. Kaga illa ta bi ta zo. Illa ta uku ta shine wani na da bukatu amma ba a raba ba har ya mutu bai muru dukiyarsa ba. Ai dukiyar ta tashi ai. Wani babban yaya ya rike ya ce ba yanzu ba, ba yanzu ba, ba yanzu ba, ba yanzu ba. Wannan yare yana da bukatu ba a bashi ba, an zalunce shi, kai ka zalunce shi. Abu na hudu shine idan mutuwa ta zo, gado zai fara shiga cikin gado. Dan uwa ne babansu ya mutu, yana da ɗa, ɗan shi ma na da ɗa. Kun gane? Yanzu ba a raba an ba wannan balantana ya ce da yayansa, shi ma ya zo ya mutu. Yanzu da aka zo maganan gado shine za a raba gadon baba a ba wa ɗa, a raba wa ‘ya'ya. Gado ya shigo gado. Kun fahimci karatu? Da aka shi sa musulunci ya ce da factors irin wa'annan ba mafi alkhairi shine mutum yana mutuwa a tsaya a tattara tarika, ana tattara tarika a raba kowa a bashi hakkinsa. Malam yake cewa almustahiquna, wadda suke da yancin, suka cancanci, suke da haƙƙin gado. Allah ya ce alwarith, malam ya ce alwarithuna min rijali 10, masu gado cikin maza mutum 10. Anan malam ya ce 10 amma asalin su 15 ne, zan kawo 10 dan akwai wadda suna shiga cikin wasu anan. Al-ibnu da, shi sai Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an faridatan min Allah. Allah ya tsakanin ƴaƴanku da iyayenku ba ku san wane ne yafi kusancin ya amfane ku ba. Kaga da Allah ya ce a ba wa ƴaƴa dukiya, da Allah ya ce a ba iyaye dukiya, tsakanin ɗanka da iyayenka
ba a san waye ne zai fi maka amfani ba sai aka ce a bashi. Duk da dama akwai haƙƙinsa a kuɗin da Allah yake baka, akwai kamar yadda faɗa da zu kuɗin da Allah yake bani fa yanzu akwai haƙƙin babana da mamata a ciki, kuɗin da Allah yake bani akwai haƙƙin mata na a ciki, kuɗin da Allah yake bani akwai haƙƙin ƴaƴana a ciki. Yanzu idan ka kwanta dama wallahi baka sani ba, mai yiwa ɗanka ne zai amfane ka da kuɗinka kana rami, ko babanka ne zai amfane ka da kuɗin kana rami. Wani baban ana bashi dama a matsayi yake, ana bashi wani abin su zai da kuɗin, ɗa sai ga yaje ce bari mu mahaifina sadaqatul jariya, ya zuwa ya amfani mamaci anan. Wani lokaci kuma yaran yanzu, Allah ka sa yaran mu ba haka bane, kai ku ji tsoron Allah in na mutu, kai in na riga ka mutuwa ka ji tsoron Allah. Kai ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah mun roƙe ka Allah, irin yaran yanzu da ba su da albarka Allah karka ba mu irin su, da Allah ya baka irin yaran yanzu da ba su da albarkan nan ya Allah gwanda ai barin su kan su duniya. Malam na taba ganin wani kes a garin nan ne, ni ne kes din ya kai shekara 3 haka. Wasu mutane suka same ni, wannan abin ya zama min darasi a rayuwata. Muka tafi da su suka mun wani bayani, mutum ne ya mutu ya bar kuɗi malam, kuɗi ya bari, in nace kuɗi na nufin kuɗi. Muka yi ishin gado, muka yi deliberating, na raba musu komai, kowa nace ga hakkinsa. Sai aminin mahaifin yaran sai ce malam amma akwai wata magana, sai ya ɗauko takarda da rubutu da shaidu da sa hannun babansu da sa hannun mutumin yana da rai da sa hannun shaidu, an ji an samu shaidu sun ce babansu bai biya ba, shaidun baban shaidun wanda ya bada bashin duk sun ce bai biya ba, an samu tabbacin ba a biya wannan bashin ba. Miliyan 20 da wani abu ake magana, wannan bashin 500,000 ko 600,000 in ba na manta ba. Yaran nan suka ce ba za a cire a kudin su a biya bashin babansu ba, suka ce ba su yadda a cire kudin su a biya bashin tsohon nan ba, ya daɗe bai ci ba. Suka ci koma gefe suna shawara, su koma gefe su fita, akwai wani babban su fita a tattauna a dawo, a tattauna a dawo, haka aka dinga yi. Daga ƙarshe dai suka ce mun za su je su yi shawara, na ce ku je ku yi shawara. Suka tafi gida da mahaifiyarsu, aka yi shawara. Daga ƙarshe dai suka ce ba za su biya ba, an raba kowa ba yadda aka raba kowa, kar a ja musu shot a ba wa kowa kuɗinsa. Amma hatta uwar Alebu, in ba kai da bakin mamarka a kanka bane za ka zo ka tara irin wayannan yaran kuɗi? Mustapha, mamarka ta ma baki ne wa Saliu, ka tara irin wayannan yaran kuɗi ka ce wai bar ka tara musu, ka je ka sato kuɗin gwamnati ka hada halal da haram, duk ka tara wa irin wayannan yaran da bashi ma ba za su biya maka ba. In yanzu ka kaddara ba kuɗin ka bane ka mutu ka bari, dala ba fa za su nemi su biya maka bashi? Na kan ma da wahalar ka ne a biya ma an gagara, kuma kuɗin yana yanzu kuɗin da ake maganin bashi yana cikin kuɗin nan da aka raba. Baba wallahi tallahi ya mun daidai, ya san me ya haifa ne, ya san me ya haifa, kaji ba me da halin su ba, ya san me ya haifa yi wallahi. A to ba shi haife su ba ya san me ya haifo ba Aminu, shi yasa yace bai da halin su ba. Wallahi baba ya mun, ni wallahi ban ga laifin sa ba, wallahi ban. Akwai su da suka zo mun su kuma suna da tarbiyya masha Allah, wallahi malam akwai tarbiyya yaran. Suka zo muka zauna suka ce min ga gadan baban su da ya rasu, na ce musu akwai bashi, suka ce akwai bashi. Wani abin da ya bani sha'awa shine, ya bani sha'awa wallahi, suka ce malam idan kuɗin da babanmu ya bari in ya cinye malam mun shirya mu biya bashin babanmu duka. In kuɗin mu bashi ya cinye mun shirya mu biya duka. Sai na ji kawai sun bani sha'awa yaran, mun gani suka bani sha'awa kawai, na ce Allah ya muku albarka. To sai Allah ya ce karka damu da wai ƴaƴanka, Allah ya ce baka san waye zai maka amfani ba. Wani lokaci babanka ana bashi kannanka ne a gabansa, wani lokaci kuma ɗanka ne zai amfane ka. Shi sa Allah ya ce a ba wa ƴaƴa wabnuhu baban ya sani da irin yaran yanzu ne ba a zaman da bai faru ba. Allah ka tsari mu imani ibn
a gona ya bada ayi karatu to bayan rasuwan shi sai aka yi bayanin haka suka ce ba a yadda ba kuma aka raba gadon ba tare da wannan wasiya ya bayar a yi karatu daban ya bayar waƙafi fi sabilillahi daban ya bayar ya ce a yi karatu fi sabilillahi ok ya ce a gadansa don lokacin da zai mutu ana gadon asibiti ya yi magana dan ya magana ma da ni ya ce bai baya cikin gado da ya zo da aka zo da biyan gado sai suka ce su sai da saboda ba a yi ba akwai wani malam garba da a kai ba a magana ba daidai ba ne ba ka ba irin sunan mutum ya yi da shi aka yi magana ya sani ko ma irin haka kar ira sunan mutum ka gane shi idan mutum zai mutu ana so duk abin da zai iya zama da fitina da rigima ana so mutum ya tabbatar da su magadansa da za su gaje shi suna fita da rigima ya tabbatar musu ya nemi shaidu a cikin aminansa ko yan wasa kana jina ya tabbatar musu wannan shine yake sa bayan ya mutu shi yasa kake ganin wasu da suke bada wakafi babba sai su sa kotu a ciki dan wani duk wannan abin da zaka yi ma daga baya sai ya zama sai su ba su yadda ba amma in ya je kotu ya bayar kotu ta yi stamping ta sa takarda waye sai ya tsallake umarnin kotu to wani shine yake zama kwanciyar hankali akwai ɗa yana gado wabnuhu ɗan ɗa yana gado na ba da misali ɗazu ɗanka zai gaje ka ɗan ɗa zai gaje ka to ba ma da na nufin ɗanka da ɗan ɗanka su gaje ka a'a idan ɗanka baya nan amma akwai ɗan ɗanka to zai zo gaji babansa kenan an gane ka zai zo tsayin babansa ne gaji kakansa yanzu wai safara ma da ce diya da ɗaya ƙasa yanzu ga nan kaka na 10 ya mutu amma sai jika shi na 10 ne a raye zai tsallako ya zo matsayin baban shi na 10 ya gado wal abu baba mahaifi yana gado baban da amma ya haifi yaro ta fuskar aure da kuma malamai suka ce baban da aka tabbatar ya tabbatar matar ta tabbatar da shi yawa yarinyar ko matar cikin shege ko cikin kuskure da a ce ba baban shi bane saboda maslaha da mafsada don a toshe kofar barna a bude kofar amfani gwanda a bar shi ya gaji yaron in ababen masalih ya firin jayi ba wanda ya sani abin da ke son faɗa shine misali mutum ne suka yi wani abu shi da mace a wannan abin da ya faru sai ta samu ciki amma shi baban ya tabbatar da wannan cikin nashi ne ita matar ta tabbatar da wannan cikin shi ma nashi ne dogo da hadisin Juraij da Juraij ya bigi wannan jari ya ce man abuka ya ce kai waye yaro ya babanka ya ce mai kiwon tumakai da awakai kaga cewa waye babanka amma dan shege ne ai sai ya ce mai kiwon tumaki da awaki da wannan sai malamai suka ce in muka do maslaha da yanzu mu ce wannan yaron ba dan wannan mutumin bane ya tashi ana kallon shi dan shege ya tashi a ce ba zai gaji babansa ba ya tashi ana kyararsa ya tashi ana kaza dukkan shi mijin da ita matar in sun yi aure sai su ja bakin su shishu ba wanda malikiya ne suke ganin ba aure da ciki dewa daga cikin malamai suna ganin ba mazalla ba maganar cikin shege ba maganar sadaka da baiwa ya hana aure da ciki ya halatta a babin musamman a babin misalai sosai Mustapha wannan sun yi ciki ka ce kar a aure a haifo wannan yaron bala'in ba yayi yawa ba shi uban a bala'i ita uwar a bala'i shi yaron a bala'i tunda auren ya halatta shari'a bata hana ba sai ka ce su yi auren su a ja baki a yi shiru dama cikin sati 2 uku wata daya ka gane an je gidan wata 9 wata 8 ta aifu a yi suna ya je sa yaro a makaranta ya yi amfani da sunan shi baban shi ne ya mutu a ba yaro gadon sa in ba saman dan gulma ya zo ya gulma ba yaro zai rayu peacefully bai san me matsalar sa ba in yanzu ku zo kun babban kada wallahi tallahi idan akwai yara clean ma suka yi kun shafa musu tambari yanzu yan baya da suka zo suna da matsalar to yanzu wannan abin da kuka tayar duk ya shafe su to shi sa malamai suka ce a ba shi gado yafi da a ce kar a hana shi inda ya baba ya tabbatar uwa ta tabbatar da haka baba yana gado waljaddu kaka yana gado idan ba baba to kakan mamaci kakan wanda ya mutu sai ya zo wa ina ala yadda kaka yayi sama wal akhu mutlaqan sakakken dan uwa nan dan uwa sakakke yana gado nan yan uwa uku ne akwai dan uwa shaqiqi uwa dai uba dai akwai dan uwa li abbi uba dai
akwai dan uwa li ummi uwa ɗai wadda na faɗin nan kuma kowanne ya fi kowanne dan uwa shaƙiƙi ya fi dan uwa li abbi idan yanzu dan uwa ya mutu babansu yana raye dukkan wa'annan ma dama ba su da gado kuma me kike son faɗa misali ni ne baba nan tawagar duka ƴaƴana ne sai Usman ya mutu amma duka uwar ku ɗaya ku ɗaya dukan ku ba ku da gado fa saboda zuwan waye baba da baba da muka ci suna da ƴan uwa cin gado to sai babu baba to sai dan uwa yake nan ƴan uwan nan kuma yanzu to yanzu ana sai in ƙara canza misali na ƴan uwan nan da babansu ya mutu da dan uwansu ya mutu akwai dan uwan da wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wannan ubansu ɗaya da wanda ya mutu wannan uwarsu ɗaya da wanda ya mutu yanzu wannan dan uwa uba ɗayan dan uwa ɗayan nan ba su da gado yan washe kiga ne suke da gado idan mace ce fa ta zama da abi uban ya mutu to wannan na gefen ɗaya bangaren da abi din su ya su ci in mace ce ta mutu a misali nake an ka ɗauka a maza ya ka ɗauka a mata kamar mace ce baban ya rasu ita kuma bata yi aure ba sai ta rasu bayan shekara ɗaya to matan shi biyu ne wancan da ƴaƴanta maza da mata wani ma maza da mata to sai mace ɗaya kenan da zan babu ba ba tana da gado a gidan baban to alaka tashi raba na baban ita wancan ɗaya ɓangaren da baban su ɗaya ba ta gaje ta da abi ne tsaya ce ta rasu bayan mutuwan baban yawwa tana da ƴan uwa shaƙiƙai tana da ƴan uwa ubansu ɗaya in tana da ƴan uwa shaƙiƙai ƴan uwa ne abai ba su da gado amma yana da case ɗaya matsala minbariya matsala umariya minbariya zan zo kanta yanzu lokacin da ƴan uwa shaƙiƙai suna nan li abbi li ummai cancel ka ji wannan lokacin da ƴan uwa shaƙiƙai ba sa nan amma kana da ƴan uwa li abbai da ƴan uwa li ummai li abbai ne suke da gado yanzu za su danne li ummai ka gane amma akwai wani dan shi sa nace uwa ɗaya uba ɗaya yafi uba ɗaya ƙarfi yafi uwa ɗaya ƙarfi uba ɗaya sun fi uwa ɗaya ƙarfi an gane to amma akwai wani case da ƙwaya ɗaya yake faruwa shi kaɗai ne a musulunci ana samun crossing a samu case ɗin da ƴan uwa shaƙiƙai za su ci gado tare da ƴan uwa li ummai tsallake ƴan uwa li abbai shine hab abuna hajar fa ummuna wahid ka gane muka ce mai maratib din shine shaqiqai li abbai sai li ummai sune karshe ba kenan ya kamata in za a yi gado daga wannan sai wayannan sai wayannan amma muka ce akwai case ɗaya a duniya da za a iya tsallake wayannan da wanda za su haɗu su yi gado ka gane misali dan uwa ne ya mutu ya bar bayi da uba bas bai ko suna da uwa ko uwar ma bata nan mukaddara duk ɗaya ne da ya mutu wannan da wayannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wannan kuma uwarsu ɗaya da shi wannan da ya mutu kenan wannan yaron mukaddara tashi kabiru za ku fi ganewa kar ku rikita ni kar ku rikice kai ni kan ba zai rikice wani Allah da tashi mustafa wannan dan uwa ne kuna fahimta na dan uwana ne mukaddara dan uwana ne ni da shi uwar mu ɗaya uban mu ɗaya mun hada uwa da uba shaƙiƙi na ne wannan kuma da ni da shi da wannan wanda ya mutu waye ne mutu wannan ne mutu ai ba uwar mu ɗaya ka kula kenan mun hada uwa da wannan amma kuma shi wannan yanzu da tashi mutuwa uba muka hada ni da shi ai kaga akwai inda suka hada shaƙiƙi yanzu ba ni na mutu ba za ku fi ganewa ni ne yanzu dan uwa da wannan uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ta haife mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya kafin ta zo gidan baban mu mamar mu ta yi aure ta haifi Kabiru yanzu me alakar mu ni da shi da ni da Kabiru wannan uwar mu duka mu ba amma kuma akwai case din wani da shi uban mu daya to mu kaddara yanzu sai wannan ma haka muke sai wannan ya mutu yanzu kaga ya bar mu ni wannan uwar mu daya uban mu daya wannan uwa daya wannan uwar mu daya uban mu daya amma ya mutu
to yanzu wannan uwa ɗaya uba ɗayan ai wannan yaron uwa ta haɗa su to shine aka ce yanzu hab abuna hajaran uwa ta haɗa su wannan ya mutu yanzu wannan da wannan za su tsallake yan wari abbai yanzu anan uwa ce za ta yi tasiri wa ulul arhami mai arrahim mahaifa shi kadai ne kesin a musulunci an fahimci karatu shi kadai ne banda nan babu inda yan uwa li'abbai ake tsallake su a je kan yan uwa ummai an fahimta waye rikice ba wanda rikice go yawa ta ai yanzu dukkan ku zama in ma ku dauki kanku shaqiqai daya in ma ku dauki goli ummai duka daya mazan ku lizakai matan ku haka za ku rawa gadan yanzu albarkacin uwar ku ta hada ku to yanzu za ku yi gado tare kuma mataki ne za a yi ba wanda ya fi wani to shine ma da yake cewa wa ibnul akhi to muna da yan uwa uku mun fada shaqiqai da abbai da ummai wa ibnul akhi ash-shaqiqi dan uwa shaqiqi yana cin gado amma lokacin da dan uwa shaqiqi ke cin gado shine lokacin da kai ba ka da da baban ku baya nan kai baka ko kai aure baka haifa misali mukaddara baka yi aure ba amma kana da dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya yayi aure ya haifa amma shi kuma ya mutu baban ku bai da rai mamar ku ta da ku ba ta da rai yanzu kaga idan aka zo da bangado za a ba wa mamar ku ne 1/3 kun gane karatun baka da rai 1/3 kudi zai rage ba to wanda ya kamata ya gada babanka ne baya nan kuma dan uwanka yanzu shaqiqi ya kamata ya gada kuma shi ma baya nan amma ya aure ya haifi da to yanzu dan zai zo matsayin baban shi sai ya gaji wannan kudin shine fa ma baqiya fil aula rajulin zakar annabi ce duk abin da yake a nemo namiji mafi kusa sai ya gaji amma anan wani zai tunani ya ce to kuma in yanzu a ce dan uwan na nan baban mu baya nan za a ba wa mamar mu 1/3 saura nawa 2/3 to ya za a ce a ba dan uwa mana ai dan uwan shi zai ce da mamar ku ita 1/3 na aya kan za ta buɗe ta sa'i ko da siya wal ce da tana kan waye to ya kace a bashi kuɗi da yawa me yasa ma kake ganin aka ce a ba wa namiji lidhakari mithlu hadhihi al-unsayn a ba namiji biyu a ba mace daya kai ya cewa to ai duka ba ai mutum ɗaya bane ai 50-50 mana kamar da turayen suke ta faɗa ai 50-50 mana a ita mace ai kudin ta nata ne kudin dan uwanta kuma nasu ne an raba gado an bata miliyan 5 an raba an bani miliyan 10 idan auren ta ya tashi na karbi sadaki ni zan mata kayan cupboard ni zan mata kujera ni zan mata komai kudin ta na nan abinda za ta siya in ta ga dama shi da ta siya turare kun gani har turaren wuta namiji ne zai duk wanda wainiya kudin ta fa yana hannuna za ta ce amma fa kar a taba kudi na zan ce ba zan taba ba waye zai ni zan yi kuma idan babanmu bai bar kudi ba ya mutu bai da komai ni yayanta ko ni kaninta da aka ce a bani 2 times nata waye zai mata dawainiya waye zai ciyar da ita ni zan ciyar da ita ni zan mata makaranta ni zan aurar da ita ni zan mata jinya ni zan mata komai da idan ba ni da shi aka daura min sai aka ce to idan in akwai kudin a bani ninkin nata idan ma baban ya bar kuɗi to a bata rabi don ita ba mai ɗawainiya ba ce ni a bani ninkin nata a an raba an bata an bani ɗawainiyarta ni Allah ya ɗaura wa Allah ya ɗaura mace ce da kanta ba shi yasa aka ce a bani multiply by 2 kun gane shari'a fa ta fi mu hankali shi yasa kake ganin ubangiji tsara abin daidai kai yanzu da an ce ai 50-50 mata ba sun cice mu ba an baka miliyan 5 an bata miliyan 5 auren ta ce maka miliyan 4 ka tashi da miliyan nawa 9 to shine abin da shari'a ta duba ai tace ayi wannan saboda dama dawainiyar ta komai na kanka walibni shek auri abin ko dan uwa li abbi idan baban shi baya nan baka dan uwa shaqiqi amma kana dan uwa li abbi to dan uwa li abbin baya nan kino da baban ku daya baya nan baka da shaqiqi amma kana da li abbi kuma li abbin ya mutu dan sa yana nan to dan shi zo matsayin babansa wa in ba'uda mali ce komin nisan yadda nisan yaron yayi wal am baffa wan baba kanin baba uba ne banda khal banda dan uwan uwa shi ba abin da ya hada ka da shi dan uwan mamarka sai dai kai zumunci Allah ya baka lada amma dan uwan mamarka ba dan gidanku bane kun gane karatun duk dan gidan su matar kai sun fi tausayi kan bar gaskiya wallahi sun fi tausayi a so miliyan ma ina zaka hada ma ba dan gidanku bane to babbanka ba yayan babanka
yayan babanka nan yayan babanka shaqiqi uwa dai uba daya yayan babanka li abbi uban su da babanka yayan babanka li ummi yayan babanka uwarsu daya duk yayin babanka ne duka ammanka ne haka kannan babanka su ma wannan maratin duk matsayi ɗaya ne a shaqiq wanda suke uwa dai uba da babanka auli abin ko kuma wanda suke li abbi da babanka wabnuhu da ɗansa idan babu shi dan shi yazo wa in ala malici kuma yadda sama wa zawju matarka za ta gaji ka a dole mana ya za ka yi miji zai gaji mata afuwan wa zawju miji mata ta miji zai gaji ta mana ba abin da ubangiji ya bata akwai kasan mijin a ciki ba kuma duk galibi abin da miji yake tara da wanda fi sa malamai suka ciro wani istinbadin wani hukunci idan kana na faɗa ma fisa fm aiko ran juma'a wanda suka ji sun ji program na faɗa idan kana neman budurwa duk kuɗin da ka kashe mata kafin ka aure ta da sunan za ka aure ta ka dinga rubutawa na faɗa ba idan wallahi kana rubutawa idan ta yaudare ka ka je ka ba wanta dogon full scarf na ko ta saka ba idan me kake kashe ba dan ka aure ta ba sai ta yaudare ka manufar da yasa kashe ta ba baka ba wani ya zo mai kuɗi mai mota aka ce maka so tsuntsu ne ya tashi kuma kan wani sai ka to kai ma kuɗin ka tsuntsu ne tunda ya tashi dawo a dawo maka da kuɗin ka wallahi amma idan ka auri mace duk abin da ka bata baka isa ka ce za ka karba ba in ka siyo abu ka kawo gida ka ce matarka ga wannan tibin na baki ga wannan tibin naki ne ga wannan firijin naki ne ga wannan motar taki ce in kuka rabu na nata ne kun kula nata ne muka ce idan ta mutu sai aka ce iyayenta su kwashe an ce kowa ci gaba kenan iyayenta sun tafi da kayan ka dai da dama kai ai naka ne ka siyo kawai da tana raye nata da ta mutu sai aka ce to Allah ya ce idan babu da a raba rabi dan ka so dama 60% na abin da mata ke samu mijinta ne yake yi wallahi yan uwa Allah ne idan zaka auri mace yanzu kai zaka mata akwati kai zaka yi kaza in ka kula abin da kusan aka ce a baka 50-50 idan babu da dama kai ka kai gidan inda da aka ce a baka 1/4 sa dama kai saboda yanzu ɗanka za a ba shi saka to a rage naka a ba wa ɗanka ma ne mutu shi zaka zo ka ƙara gajewa kuma da Allah yake tijji a babansa to hakan nan wa zauju miji in mata ta mutu za a ba mijinta kuɗi wa maulan ni'ima da kuma bawan da ka yanta shi yantaccen bawa da bayi da kowa a duniya wa huwa al-mu'tiqu shine bawan da aka yanta shi wannan abin kada kana tsammanin baya yiwuwa fa yana yiwuwa ni na taba gani na sha baku labari na taba ganin wani mutumi a Damaturu ya zo zan mai katin aure wallahi tallahi ya ce mun malam ba ni da kowa a duniya wallahi kai ya ce Adamu ba ni da kowa a duniya sai ne haka yace dan shege zaka kalle nace a Allah ya sauke yace akan ka fada da ma sun fada ba yi da kowa a duniya kuma lokacin ma mata ta kusan 4 zai aura ko ta 5 ne duk matan shi mutuwa suke baban shi ya mutu mamar shi ta mutu kannan shi sun mutu kakannin shi sun mutu baffannin shi sun mutu kawunan shi sun mutu in dai wannan wallahi a ce wannan wai dan uwan shi ne a duniya da sun hada jini yace wallahi tallahi ba shi da shi nace yace kowa da ka sani in dai yana alaka da jini da ni wallahi ya mutu malam Usman abin da baka mamaki ne Allah fa aka ce maka ba wa ya kashe su duka shi haka din Allah ya so ya ganshi mata ya aure daya ta mutu suna da yara ko uku hudu yaran sun mutu ya aure ta biyu ta zo haifuwa ta mutu ya aure ta uku suna da yara ɗaya ko mai yaran suka mutu ita ma ta mutu ba za ka ba shi haka bayan za ta mutu za mu tashi kenan magana akan mata masu cin gado ko